wato ainihin ku suburbuɗe mana subscribe sannan ku danna wannan. wani kuɗin sai da Allah zai sa haɗa da wani gaya har yau mutu zan yi nake gaya ma na fi yadda abu kuɗi ne ni na ga ya matsa da kan kana ga anya ma na ne bari Allah ba mu latsa har na mai kan Allah sai ko ya shi to ya ƙuri ba ai ku zo nan yare kai yare ba haka kawo bane kai ware idan wannan ne farkon ziyarar ku wannan tasha kar ku manta ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku shirye-shiryen mu da zarar mun dora